Na farko ba barawo bane, ɗaya, ba mugu bane, biyu, ba hasada, uku. ba kyashi, ba bakin ciki, Haka ne. ba ruwansa da kayan wani, amma sai dai ba a bashi ajiya. To ajiyar me ba a bashi Hannafi? A'a, ni na ga maka ba barawo bane, ba ruwansa da kayan wani, amma ba a bashi ajiya. To ai ka raba min hankali ne Hannafi. Dan Zariya ka yabe shi ka ce ba barawo bane, ba munafiki bane, amma ba a bashi ajiya. Ajiyar me? Ajiyar kuɗi? Bari ka je gaya maka ba barawo bane, ba ruwansa da kuɗinka, ba ruwansa da komai naka, amma ba a bashi ajiya. Kar ka kuskura ka bashi ajiya. To. To yanzu bari in baka labari. Eh. Baka ganin daga Zaria in aka yi auren yarinya aka ce Kano za ta zo da an hango ta za ta fara murna, yan mata suna yan amare suna kuka, amma ita murna take za a kawo ta Madina. To ka gane Hannafi? Wanda su 'yan Kano, Eh. wannan ta 'yan Kano ce, duk ɗan Kanon da ya gane ajiyar da ba 'yan Zaria, ya sa mana comment section ko? Shikenan. Sai mu ga ajiyar me ba su tunda dai ni ban gane ba gaskiya. Shikenan, amma ni na bar abun, ni na sani tunda kai baka sani ba, su kuma in dai sun sani su gaya maka a comment section. To shikenan zan duba gari. Amma